Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a yau na kawo mana hanyar da mutum zai mai da Facebook ɗinsa ya koma dark, ya koma baki kenan. So tari za ka ga mutum yana yin Facebook idansa baya son haske, to za ka ga shi Facebook fari ne. To wani idansa baya son farin abu, za ka ga idansa bai da kyau sosai wanda zai iya ɗaukan haske, sai dai ka ga ya rage hasken wayansa. To wannan hanyar za ta taimaka ma wajen ka sa Facebook ɗinka ya koma baƙi kamar yadda ka ga wannan screen ɗin wayan baƙi, to haka za ka mai da Facebook ɗinka ya koma baƙi. Kuma hanyar nan za ta rage ma shan caji. In ka sa screen wayanka ya koma baƙi, ka sa Facebook ɗinka misali ya koma baƙi, ka sa WhatsApp ɗinka baƙi, sai ka koma screen ɗinsu baƙi, to wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake rage shan cajin waya. To kuma zai kare idonka daga irin ciwo ko wani abu makamancin haka. To da farko dai za mu je mu nemo a Facebook kamar haka. Bayan ka shiga cikin Facebook naka, za ka zo ka danna waɗannan layuka guda uku na saman ɓangaren dama. Bayan ka danna layukan nan guda uku, to sau tari kamar yadda kowa sani, mutane za ku ga yawanci wajen dark mode ɗin za ku gansa a nan wajen ne yawanci a cikin jerin waɗannan abubuwan da suke jerin nan, kamar jerin wajen su game ɗin nan. To amma wani in bai gansa a wannan wajen ba sai ya rasa a ina yake, sai dai ya haƙura ba zai sa ba. To zan nuna mana hanyar da za ka nemo shi, ko da ka rasa shi a nan wajen, za ka nemo shi ka sa shi cikin kwanciyar hankali. Za ka zo ƙasa ne wajen nemo shi, za ka je ƙasa wajen da aka sa setting and privacy, nan wajen kenan. Za ka zo ka danna kamar haka. Bayan ka danna za ka ƙara zuwa nan sama, gashi nan inda aka sa settings, nan ga sama za ku ga setting and privacy. To ba nan ba, nan wajen da aka sa settings nan, nan za ka zo ka danna kamar haka. Bayan ka danna wajen settings, gashi nan ya bayyana ma wannan fuskar. za ka yi ƙasa ne, za ka yi can ƙasa, za ka yi ƙasa, za ka ga, bari mu dubu sama ne kaɗan. Yawa gashi nan anan, gashi nan anan ɗan sama, gashi nan za ka ga dark mode, sai ka zo ka danna shi, gashi nan dark mode. To kana danna shi already, gashi nan za ka off, sai ka zo ka bashi dama ya zo on. Yanzu shi kenan successfully, gashi nan mun nasara, Facebook ɗin ya dawo baki. Yanzu da daddare za ka iya using da shi, gashi nan zai kare ma ido. Wannan ƙwarai da gaske abu ne, protector ne na ido, wanda zai kare ma idonka daga ciwo, ko kuma idonka in yana ciwo. Kaga wannan application, wannan hanyar za ta taimaka ma wajen kai abinka cikin kwanciyar hankali ba tare da wani matsala ba na ido ko wani abu makamancin haka. Gashi nan za ka ga abubuwanka normal masu kyau, ga cire hoto mai kyau. Wannan ita ce hanyar da mutum zai yi Facebook ya sa dark mode. To kada ku manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka taimaka ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa, ka zaɓi all. Hakan shine zai ba mu dama da zarar mun soke sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan ka danna like, kai share ga abokananka domin su masu gani su amfana.